ina 'yan ƙananan 'yan ƙwari waɗanda suke zuwa sun yi digirin su fallan digiri, kayo digirin ka a Madina ko a Sudan ko a Yaman ko a Masar, kaje sun buga kanka wai an koyar da kai manhajin salafiya, wai ba a yi wa shugabanni tawaye, shugabannin sun bayyana da kafircin karara, ba za a yi musu fito na fito a bayyana ka janye jikinka a sai ka zauna. Ga sunan sun cika Kaduna, sun cika Zaria, saboda mai duk inda wani mai mulki yake azzalimi idan ya ji ga wani matashi ya je Madina ya yi karatu ko ya yi Misra, sai a yi marmaza sai a sa wani mai anguwa ko dagaci ko hakimi sai ya dafe shi. Tun suna zuwa umara sai su rinka zuwa wai ina yaransu da ke karatu jami'ar islamiyya, sai ana dan kawo dala 200 ana basu. Saboda haka ga sunan sun dawo garin nan, su zo su samu aiki a nan, su zo su karantar da addinin musulunci da aka karantar da su a suna nan suna bin dagatai da hakimai wai za a saman musu aiki, za a rinka ba su 30,000 ko 25,000. sannan duk inda zai shiga fage na da'awa sai a ce a'a kai kana yaron arziki mai mutunci kuma kai yaron mu, ko kun fahimta jama'a?